Wannan darasin zai yi bayani akan matakai da za ka fara bi don inganta sashenka na yanar gizo tun daga zaɓen adireshin sashenka wato domain name zuwa ga tsara yadda sashen zai kasance. Manufar ita ce abokan ciniki su iya bincike da gano abin da suke so cikin sauƙi a sashenka. Domin kuwa jin daɗinsu shine nasarar kasuwancinka. Mu je zuwa. Abu na farko shine domain name, wanda shine abokan ciniki za su fara sakawa a browser don neman ka. Kamun ka zaɓi domain name, dole za ka fara duba ka gani idan wanda kake so wani bai yi amfani da shi ba. Ba zai yi fiye da mutum ɗaya su yi amfani da tastybakery.com ba. Abin nufi shine idan wani ya riga ya yi amfani da domain name, ba za ka iya amfani da shi ba. To amma ta ya za a yi ka gane cewa wani ya yi amfani da domain name? Yanda za ka yi ka gane shi ne ka bincike masu rijistan domain a injinan bincike, wato domain registrars, sai ka zaɓi ɗaya daga cikinsu sai ka shiga. Za ka ga inda za ka iya dubawa idan domain name an yi amfani da shi ko kuma ba a yi ba. Haka kuma zai nuna maka wasu domain names da za ka iya zaɓa da ba wannan ba. Domain name mai kyau shine wanda mutane za su iya tunawa cikin sauƙi, kada ya yi tsawo kuma ya yi ma'ana sosai. Za ka iya samun domain name inda kake so tare da extension kala-kala. Extension wanda abu ne da yake zuwa a ƙarshen domain name. Ba mamaki ka sha jin ana faɗin .com ko .co.uk. Kai ma za ka iya samun wasu da masu kafi wannan. Misali, mafi yawancin ƙungiyoyi masu zaman kansu suna amfani da .org. Ma'ana, duk da cewa wani ya yi amfani da tastybakery.com, za ka iya samun tastybakery.net. Wa'annan su ne ainihin abubuwan da suka shafi domain name. Yanzu kuma bari mu dubi wani abu da aka fi sani da ya shafi sashen yanar gizo, wato homepage. Homepage dai shine peji na farko da mutane ke gani idan sun shiga sashenka. Nan ne wurin da kake gayyatar mutane don ka sanar da su abin da kasuwancinka ya kunsa. Shine kuma yake jagorantar baƙi zuwa ga wasu pages na sashenka. Wannan shi ake kira da navigation. Allon navigation ɗinka zai iya kasancewa a saman sashenka, a ƙasa ko ma a gefe. Shi dai abu ne kawai da yake ɗaukar mutane daga wani feji zuwa ga wani feji a sashenka na yanar gizo. Yanda ka tsara sashenka yana da muhimmanci sosai. Ka fara da yin tunanin abin da kake yawan gani a sashen da ka fiye shiga. Ya tsarin su yake. Mu ɗauka ka riga ka zaɓi abin da kake so ka saka a sashenka. Yanzu kuma sai ka tsara su ta yadda za su yi ma'ana. Abu mai daɗi shine mafi yawancin manhajojin ƙera sashen yanar gizo suna baka template da kana iya kwaikwaya don fara naka cikin sauƙi. Abu mai sauƙi da za ka iya farawa da shi shine abin da kake yawan gani a wasu sashen yanar gizo kamar about page, contact page, ma'ana fejin bayanai a kanka da kuma inda za a same ka. Contact page ɗinka zai iya samar da bayanai kamar adireshinka, nambanka, email ɗinka da kuma taswirar Google Map don yi ma mutane jagora zuwa ga shagonka. About page kuma zai iya kunsar labarin kasuwancinka dauke da hotuna da kuma ayyuka na musamman. Babu wani tsari da dole sai ka bi wajen gina sashenka, amma ka ɗauka cewa kai ne ka shiga sashen don neman wani abu. Ya kake buƙatar ka ganshi? Me kake so sashen ya baka damar yi? A yanzu kam za ka tsara bayanan sashenka ne ta yadda baƙi za su samu abin da suke so cikin sauƙi, kamar lokacin buɗe shagon kek ko sayan kek kai tsaye. Bari mu ga abin yadda yake aiki. Da farko, ka lura da allon navigation. About da contact pages ya kamata su bayyana kowane page a sashenka don abokin ciniki ya samu sauƙin yawatawa a sashen cikin sauƙi. Za ka iya saka wani rubutu yadda kake so tare da hoto ko bidiyo. Haka kuma za ka iya haɗa wani peji da wani rubutu ko kuma hoto ta yadda idan aka danna wannan rubutun ko hoton zai shiga wani peji na daban. Wannan shi ake kira da hyperlinks ko kuma shortcut wanda zai kai ka zuwa ga wani wuri a yanar gizo. Mafi yawancin sashen yanar gizo yana ɗauke da abubuwa da suka haɗa da cika wani form don yin tambaya, taswirar Google Map don yin jagora ko kuma kwandon sayayya don sayan abu kai tsaye daga sashen. Sashenka shine shagonka a yanar gizo. Hanya ce mai kyau wajen haɗuwa da abokan ciniki.
Zaɓin domin nan mai kyau, tsara sashenka da kyau tare da sanya muhimman abubuwa zai taimaka wa abokan cinikinka wajen samun abin da suke so cikin sauƙi.